babu kamar annabi Muhammad. Duk kyautar da ka ji Allah ya ma wani annabi, in ka kara da wanda Allah ya ba annabi Muhammad, za ka ga cewar wannan kyautar ba ta kai na manzon Allah ba. Ya ce na 8, bi abi anta wa ummi ya rasulallah, laqad da'a nuhun ala qaumihi. Sayyidina Umar ya ce annabi Nuhu ya yi addu'an halaka ga mutanensa. In ji Sayyidina Umar, wanda ya zo a suratu Nuhin aya ta 26. Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara. Annabi Nuhu ya ce ya Allah, in dai kafiri ne kar ka bar wani mai iya kwana a gida da rai, Allah ka halaka su gaba daya. Sai na Umar ya ce walau da auta mislaha, da kayi irin wannan addu'ar ya kai Muhammad, alaina a kanmu la halakna an akhirina, da daga kanmu zuwa ƙarshen duniya mun halaka. Da annabi ya yi irin wannan addu'ar da annabi Nuhu ya yi, to da Allah ya naɗa duniyar gaba ɗayanta, saboda ba ta da amfani. shi sa ya ce la halakna an akhirina faqad wuti a zaharuka. sai na Umar ya ce ni na sani kafiri ya taɓa taka bayanka da ƙafarsa. in ji sai na Umar, kafiri ya taka bayan manzon Allah da kafansa. wa udumiya wajhuka, da aka zo yakin Uhudu aka yi maka raunuka, fuskarka ko ina jini ke zuba. wa kusirat rubaiyatuka, aka karya ma haƙora a wannan yaki, wanda duk a gabana aka yi. sai gashi fa abaita an taqula illa khaira, ka ƙi ka faɗi wata magana face alkhairi. faƙulta addu'a kawai muka ji kana cewa Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamu. ya Allah ka gafarta wa mutane na dan kuwa ba su sani bane. ka je manzon Allah fa kafirai suka yi mai wannan ta'adi, amma annabi sai yana musu addu'a. shine sai na Umar yake cewa ashe kaga darajarka ta fi ta annabi Nuhu alaihi salam. maimakon ka yi addu'a Allah ya hallaka su, sai kana cewa Allah ka gafarta musu. hadisin yana sahihu Muslim babu gazwati Uhud, hadisi na 1792, kuma yana al-musnad hadisi na 457, yana silsilatu sahiha hadisi na 3172. Allahu akbar. Allah ka haɗa mu da annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna firdausi baki ɗayan mu. yan uwa kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana, sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zaran mun ɗaura. sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.